Sheikh Ahmad Mahmud Gumi da Sheikh Ibrahim Ahmad Makari manyan malamai ne a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman a nan yankin Arewa. Malamai ne masu zurfin ilimi da kuma zurfin tunani. Malamai ne waɗanda suka yi gwagwarmaya da al'umma masu addinai daban-daban a ƙasashen duniya daban-daban. Malamai ne masu faɗi ma gwamnati gaskiya akan irin zaluncin da ake matalaka a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman a nan yankin Arewa, na abin da ya shafi kashe-kashen al'umma da sace-sacen al'umma da rashin zaman lafiya. Ba zai yi ana kashe rayukan mutane sun salwanta, mutane na cikin tsanani, amma ku kame bakin mutane ku danne. Malamai ne masu faɗi ma talakawa gaskiya akan irin kurakuran da suke yi lokacin siyasa. Wannan zaben mai zuwa 2023 kar mu yadda a yaudare mu da jam'iyya. To bai kamata mu bari kuma a raina wayonmu muna gani da hankalinmu a mai da mu wawaye ba. Kawai mutane inda maslahar su take suna motsawa, kuma sannan mu muna bin su kamar dabbobi. Haba jama'a, ya kamata lokaci yayi da za mu tsaya, in har za mu yi zaɓe mu zaɓi mutane akan cancanta. Malamai ne waɗanda suka taso daga gidan malinta, suka sha madaran ilimi tun suna ƙanana har izuwa shekarun da suke a yanzu. Malamai ne masu kishin talakawa a Najeriya. Malamai ne masu kishin ganin talaka ya samu jin daɗi da aminci a ƙasar mu Najeriya. Malamai ne waɗanda ka iya ba da shawara da kuma maslaha ga shugabannin Najeriya akan dukkan wani yanayi da ƙasa ta faɗa. Malamai ne waɗanda ba za ka taɓa jin suna zage-zage a wurin wa'azinsu ba. A kullum kiransu ga al'umma shine a haɗa kai, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a zauna lafiya. Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ya sa ku cimma burinku na samun haɗin kan al'umma a Najeriya, a zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.